saman dukan kidaya na rike sanka da gaske babu ƙarya dan da kai na yi ado na sanya kaya mai yarwa ya abul fadihi imamu na fito ne da fitar ka zuci na rike ta bani sauyawa gaskiya na furta tunda kai ne Allah ya baiwa tuta ya Ahmad tuntuni kai ka ba surata Ahmad ka gaji da mutane sanin ka sai dai sarkin ka wanne ma zahiri da buya mai yarwa ya abul fadi a duniya ina wani tamkarka ka aminta a gurin rafi mai gidana dan Ali Sufi Ahmadu mashrabina shehi kai ne sirrin dare da rana shehi Ahmadu gidan kaza na kwana na Madina wanda ya samu fituhi duniya ai mishi barka maganganunka kadai ke sakan nishadi in ka furta batu maganar ka daɗi ni ina ma in gangamu yi taɗi babul fito hati kai ka zama budin asararu shehu tijjani da gausu shehu barhama ya baka wanne ma zahiri da buya mai yarwa ya abul fadi a duniya ina wani tamkarka na kasance a yabanka ba ni sanya ko kanan ba ni bidar a barni baya a fagen hidima sa na riski gaya sarkake min zuciya ka kyauta niya Ahmad bar raboran mashar kasa na tashi da yayanka Ahmadu Allah kana da baiwa baban mu jammana yarwa mai barewa tambarin sanka kawai nake bugawa tunda na gane fituhi kafi kowa a zamanka ya ba daɗin Allahu dan Ali shashaninka wanne ma zahiri da buya mai yarwa ya abul fadi a duniya ina wani tamkarka shehi Ahmadu lamarin ka sirri ne shi mai madina tugayi bulguyubi ne shi wanga haske ajiyar ilahu ne shi sirru Ahmadu tajallu ne shi rayuwar shi din azal ba shi da aibu dole girmama girmanka babu na cewa babu tun a farko a cikin dukka alam da an ka kago duk da hasken ka kai kana da iko wanda duk suka zo shehi kai ka aiko Ahmad sakon ka ne suka zo da shi fito hajji lafaika wanne
kamar ka ka zamo alƙiblar mu mun nufe ka kai muke duba da duka ayyukanka ɗabi'unka da kyau mun gani ga ɗanka zulbushasha wanda ya so ‘ya'yan shehi ya so ka hakika. Ka gaisuwa ta dukkanin ‘ya'yan shehi maza da mata sa su sanni fito hati su minni gata su ji baitoci na da na yi wa binta hada wanda na yi makashe ya bulfuto yi ka cika ni da sanka wanne ma zahiri da buya mai yarwaya abul fadi a duniya ina wani dankarka. Assalamu alaika ya murabbi shagi su kai raju likitan jiki da kalbi kai ka yaye mini dukkanin hijabi kalbu dai haske godiya mashirabi Ahmad na kadai ta kabil kalbi walla bani da nabiyunka. Khalifa Baba Ali Arabiyu kanin Ali na da hali Shagumar ta da sufi a ilmu koli Shehu Hashim Sarki uba ga Ali Abbasale Sheikh Sharif Umar dan kashehi ya ce mu rike ka wanne ma zahiri da buya mai yarwaya abul fadi a duniya ina wani dankarka. Sanda kai ta domin na gaida mata sai ya dafa duma gaisuwa gare ta sai ya damai mu na gaisuwa gare ta sai ya dama barukatu a gaisuwa ta hajja dodo sai ya da ya kaka ta shehi na soki hakika. Gaisuwa ta ga Yusuf Sharif na Gombe hanyar da kai nuni gare ni na bi tayyaban ahalul baiti babu aibi jinjina ta a gare ka na yi ladabi ya Sharifu yarda duk inda na je bisirri na fito da fitar ka wanne ma zahiri da buya mai yarwaya abul fadi a duniya ina wani dankarka. Sana gaishe da gwani Abba Hassanu Sheikh Sharif Rabi'u daga Usmanu gaisuwa ta a gare ka sannu sannu Baba karɓi kasidar ka sanya hannu ka baiwa Ahmadin yarwa da kanka shehi na fita barkinka. Wassalam za na tsaya cikin yabona wanda na yi wa futuhi na ganana Adam mai yabo sunana mai dogori gida ne mu je mu kwana a Madina mu yi washe yabo mu samu tarin albarka. wanne ma zahiri da buya mai yarwaya abul fadi a duniya ina wani dankarka. Wanne ma zahiri da buya mai yarwaya abul fathi a duniya ina wani tamkarka.